rana sai yayi karshe haka duniya take indai ka gane karka damu kanka rayuwa a yau ta yi sauyi shuka kai da shi ke da nauyi wani dan adam bai tunanin alkairi balle ya yaushe wani ya rike dukiyarsa wani ko ababen hawansa wani kuma 'ya'ya da mata su ya rike ya saka a ransa wani mahalin bai da kyawu ko da yaushe burinsa yawo shi a duniya baya aikin alkairi sai dai na banza abadan uwa kai tunani hankali ka sanya ma'auni kai nazari kai tunani dan duniya ba ta daɗewa nutsuwa ka sanya jikinka ka biya yi kyauta gare ka kai da lafiya wanda na can ya kwanta ba lafiyar ma jarabawa ce an kai mai ba dan ba a san shi ne ba rabi yayi hakan dan ya nuna mana musan shi ke da komai matukar kana son ka dace ayyuka maras kyau ka kauce kai nesa nesa ka kyala marar kyau kai aiki mai kyawo ka hanyi wake gabanka na kasan kashi ma ka duba ta hakan ake gane meken halayya mai goda Allah zuciyarka kullum wadata daga cin haram kai nisanta in ka ɗauki wannan to tabbas ka dace za ka yi rabauta saladan small na fahimta zan so kai ma kai fahimta karka yarda rudin cikin duniya ya saka ka ki bauta Allah ya ciki babu komai sai kyale-kyale a cikinta da abubuwa wanda za su saka ka shagalta ka bi ta wawa ya budurwa ta wawa wawa yakan zama gawa haka ne batun nan da nai kai mai jazo zauna ka auna